Madina tana cikin wannan da'ira tasu so suke su mallaki kabarin annabi alaihi salatu wasalam nan gaba idan yanayi ya bayu su bude kabarinsa su nuna shi a duniya. Tsaya ma in gaya ma zancen ga zancen ma in bacci kake yi akan batun gabas ta tsakiya kana mun shari to ka tashi ka bude kanka ka girgiza fahimtar ka ajiye maganar fahimtar sunni da fahimtar shi'a ka ajiye musulunci ake magana. Kaga wannan ya shafi kowa kuma wannan zai jawo Allah ba ya sa duniya ta tashi gaba daya. In dai suka ce za su wannan to duniya za ta tashi gaba daya. Shi ne fa manufar su mallaki kabarin saboda sun taba gwadawa a zamanin ina jin Faisal ne ma suka gwada hasali suka zo bangon na Aisha ta ƙasa suna huda suka yi tunnel aka gano su aka fifille musu kai. So kullum abin da suke suna tsananta bincike akan Annabi alaihi salatu wasalam. To ka gane saboda haka wannan Isra'ila kubra da suke so su yi wallahi akwai maganar su mallaci kabarin Annabi. Idan dama ta bayu a wajen su ce za su bude kabarin a ganshi. Mun fi san mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su ganin da suke so su yi masa alal misali ko me suke nufi? Rikicin Gabas ta tsakiya ba za a daina ba. Kullum ina so musulmi mu bude tunaninmu mu fahimci me ake nufi da Gabas ta tsakiya. Annabi alaihi salatu wassalam sanda yayi mi'raji a sama mala'ika Jibril ya nuna masa wasu koguna manya a duniya muhimmai sai annabi ya ga ashe ta inda suke bulbulowa daga aljanna ne. Koguna ne guda biyu, ɗaya kogin Nilu na Misra kenan, ɗaya kuma kogin Furetu na Iraki. Annabi ya ce na ga inda suke bulbulowa a aljanna kogin Nilu da kogin Furetu. Sai Jibril ya ce min abin da yasa aka nuna maka inda waɗannan koguna suke bulbulowa tsakanin waɗannan koguna kogin Nilu da kogin Furetu a nan musulunci zai girma ya haɓaka ya bunƙasa a duniya. Tsakanin waɗannan koguna a duniya a nan musulunci zai girma ya bunƙasa ya haɓaka imame duk duniya ma. Amma nan ne tushen musulunci ka gane ko tsakanin kogin Nilu da Furetu ƙasa da take tsakanin nan a nan musulunci zai samu wannan ɗaukakar. Su kuma Yahudawa sai suka zo suka ce su ma tsakanin kogin Nilu da Furetu nan Allah ibasu saboda haka dole su Isra'ila kubra. Ai shine rigimar. Shine rigimar. Kaga mu abinda sakon da Annabi ya gaya mana cewa nan anan musulunci zai girma zai daukaka zai mamaye duniya. Su kuma yan suka zo suka ce su kuma nan Allah ibasu kasar su ce tsakanin kogin Nilu da Furetu saboda haka za su yi mamaya za su yi abinda ake cewa Greater Israel. To wallahi ina gaya mana wannan masifar ba wai kadai ma musulmi ba ta shafa ba ba larabawa ba wallahi duk duniya gaba daya. In gaya maka a takaice abin da za su yi a Isra'ila kubra sun ɗauko miciji sun yi wato map da'ira daga kogin Nilu har suka to suka shiga Makka Madina suka mame Iran suka mame Iraki da Syria da Jordan da Turkiya suka dawo da jelan micijin ta haɗe da kogin Nilu sun ce nan ne wai Allah ya basu so da haka nan ne